DJ Mansur remix na kana tabani DJ Mansur remix na kana tabani Hey yo, I go by the name MP the Icon. Hanging out with DJ Mansur featuring DJ Buffalo. DJ Mansur zafafan waƙoƙi zafafan sauti masu amo mai tashi daga DJ Mansur Kirki idan na ma sai ka sallama kome
DJ Master. Subscribe as you. Bye.
banga tare ba tirmi na gurin tabarya ban ki gaske ba ba kai ba doraka ban ji zanya ba a inciya so da ƙarya ban yi kwance ba me ne zayara ne zariya ba da tagumi da rai zai she maraya kai ya duniya tunani nake na baya so da alƙawar mu zama je mu je mu ƙurya babu lafiya ban ganki a kusa na fa Kasi amaka burjin sai ba
jinkirin rashin fitowar sababbin remix na wani video. Hakan ya faru ne bisa ga wasu matsaloli da muka kokarin shawo kansu, amma yanzu insha Allah ko mai daidaita za mu na samu sababbin ayyuka da kai da ke da kuma kai wanda kake kallo na. Ka ci gaba da sauraron zafafan waƙoƙi daga DJ Mansur, sannan kuma fa kar ku manta ku subscribe na YouTube channel nawa, wato DJ Mansur TV, sannan ku danna alamar kararrawa, sai da za ku na samu sababbin remix a duk lokacin da na dora su. Nagode.